ni bako ne, na joni ne daga nan garin Wulu Ado. Ina neman gidan Mu'aju. Mu'aju tela mai keke. To gidan ya kukuce mun nan menene ina ne kuma wallahi mara na shali nake ji. Ga baki ɗaya yunwa ban karya ba ma na dawo wallahi. Allah yanzu na fahimci ka kana ta cikin masananci. To yanzu abin da za a yi bari za a shiga ta zai nuna ma ban ɗaki ka kula sosai. A'a haba ba a haba kanka damu. Ba ka sabbi ina nan zan kanka damu to lokacin da ba gida ne. Takalma na? Akwai takalmin shiga ba gida ne zo. Akwai takalma? Yau da Allah ya haɗa ni da wani kan. Takalma? To wannan gujin wanke baki ne. Baki? Wancan kuma gujin zama kenan kai bayan gari. Shine gujin zaman kenan. Ka zama. Ya kana budewa haka. To shiga mana. Dan Allah ban jakata. Kanka da mu jakanka gashi nan ba wani da tafi maka da jaka. Zauna bari nuna maka yana da amfani. Ka gan kai amfani a nan in ba abin nan za ka zo ka kunna nan. In ka kunna nan sai ka kilikin nan ruwa dai sauko maka ya wanke komai. Shi kuma nan in da ka yi wanka ne sai ka manta nan. Famfo? Kai ka damu. Kai ka. To amma wannan ba gulub ne ai. Wannan wujin wuta kenan haske ne. Ban ɗakin ma. yau wannan ba Allah ya shiga hannu daga gani dan kauye ne kuma daga gani ina kamar jakan sannan dai suna da kuɗi ba ƴan kauyen nan fa aboki da gaske ne fa bari dama ina so mu bi shi hankali ka so saya yana ciki na kulle shi na kulle shi ga abin da zai ji jakana ina tunanin kuɗi a ciki ka san mutane kauye zai yi masa filla kace bai zai sani ba zai sani kana ga kowane fita da waje ne mu dai fitar da shi sai zo ɗaukar da ko biyu a siya ce a ci mana ya gane ya rina mana wayo ma wannan kafin bar shi ya shiga ba Kai. Allah alhamdulillah. ba waya inna lillahi aboki aboki menene yaya mun sauke da mu faɗa ki menene ya faru ya tattara mana wani ka ji mana ilaha illallah a nan da bari fa iPhone 12 dubu da ribu na na Kan yi. naka ja dauka mana to mu bi shi